Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa mai magana tare da ku na Zira Kilo. Ina son zan yi magana wasu ƴan takaitattu a game da magana Malam Yahaya Ibrahim Masussuka. Malam Yahaya Ibrahim Masussuka, naji kunya da naga yayi magana akan magana Salatu, amma na san dole ne. Da Allah daman damai, Hausawa suna cewa in dai zo muna yawo zabu na yawo to wata ran fa sai an gamu. Yau kuma gashi ya tsaya yana magana da magana akan Sali. Malam Yahaya Ibrahim Masussuka wannan ba nashi bane, label din mu ne ai. Ai ra'ayin musu suke game da tattauna, amma dai daman na san dai zo muna yawo zabuna, in dai sandana kere na yawo zabuna yawo to wata ran sai an hada. Allah ta'ala ya kyauta. Kuma naji dadi daman ai Malam Yahaya ka gane in dai ka tattaunawa da ra'ayin su Sale ko ma Sale kansa denying ne dabi'arsa, sai dai in baka gane ba dan nima ya mun haka. Na ne mai Nazira Haƙili 2017 yazo mu tattauna in ji akan abin da aka faɗa, shin shari aka yi masa ko da gaske ne. Malam Sale ya ce sai dai in zo Kano a haka ma tattauna, amma ba zai gaya min abubuwan ya faɗa ko bai faɗa ba. To kaga ai kuma wai Sale, kai kuma Sale kai dinaya akan cewa wai baka yi kai dinaya akan wasu abubuwa. To kai dinaya akan wasu abubuwa idan ma ya kunna audiyon ka kenan, da ma bai kunna kwata-kwata ba, da kila ma zaka ci gaba dai ma ba ku yi waya da shi ba. Kuma ka ce wai batik kana ana da awa kai kana rusawa, idan da gaskiya za ka rusa. To in har haka dai aka yi samiriyu ya rusa wa'azin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har kafin dai an mutane suka mushrikanta cikin ƴan kwanaki wanda ba su wuce 40 ba. Lallai Malam Sale a duba dai. Kuma wannan daman Allah ya yi wa mutum wata ni'ima ta watsa, ya watsa da ita bai sani ba. An fara an yi tun a baya walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afidatan fama aghnat anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in idza kanu yajhaduna bi ayatillahi. An saba haka. Kuma yanzu baya muku amfani jinku ko ganinku ko karanta Qur'aninku da hukai, tunda haku da kuna jahiliya da ayar Allah. Allah ta'ala ya kyauta mai magana tare da ku na Zira Haƙilu. Saboda haka da'awa ni na zata aidai aiwa abin da kuke ba a kiran shi Allah, wallahi wa inna ma zalika la yusamma salatin bal yusamma juz'an min salati. Kuma duk wanda ya rantsi da Allah ba zai shiga aljanna ba. Na rantsi da Allah duk wanda ya dauki gutsiri a cikin sallah irin yanda kuke cewa shine sallah zai sallah Qur'ani kafirin ya wuta zai shiga. Duk duniya ba wanda ya isai wannan sallan Allah ya karba, wallahi in irin wannan su in dai wannan sallar ta ku ita ce za a dawo akan ta, Qur'ani sai na daina musulunci, Qur'ani sai na daina musulunci, ban zo in yi wata kafiri kawai ya kirkiro mu abu ne in zo in yi wayoyi sallah, alquran ba sallah bane. Mai shakka ma akan cewa ko sallah ne shi ma kafiri ne, na rantsi da alqurani mai